alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel din namu mai suna Algaita Media TV. Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu, kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Tun daga cikin mota ya damƙi kayan sihirinsa wanda Aboka ya bashi. Tun da ya tunkaro gurin cikin dabara ya dinga barbaɗar da maganin kamar yadda Aboka ya umarce shi. Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanovelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna ASEELA. Littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Sai ma soyayya ta abota da ya ji tana ƙara shiga cikin zuciyarsa. A ɓangare guda kuma ga wani irin kwarjini da Alhaji Kabir ɗin ya yi masa. Tunda suka haɗa ido da shi sau ɗaya ya gagara ƙara haɗa idanu da shi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin makiya da mahassada. ASEELA kashi na 47. Alhaji Kabiru sai da suka samu suka fita daga cikin jama'a. Alhaji Musa Lawan ya taɓo shi tare da faɗin mutumina. Aikinka yana ci. Ya kaga inda al'amarin ya wakana. To yanzu abin da kawai ya rage maka sai ka shiga cikin mota ka haɗa wannan aikin. Ka samu a cikin rurumar jama'a ka aiwatar da aikin kamar yadda aka umarce ka tun ba tare da kowa ya fahimci halin da ake ciki ba. Ina mai baka shawarar ka aiwatar da aikin nan a yau ba sai gobe ba. Amsa masa Alhaji Kabir yayi suka shiga cikin mota, daga nan kowa ya kama gabansa. A cikin mota Alhaji Kabir ya haɗa dukkanin kayayyakin da Boka ya bashi tare da umartarsa ya haɗa su a guri guda. Bayan ya haɗa kayayyakin nasa, gidan Alhaji Abdurrahman ya nufa. Daga zuwansa gidan Alhaji Abdurrahman tun daga cikin mota ya damƙi kayan sihirinsa wanda Boka ya bashi. Tun da ya tunkaro gurin cikin dabara ya dinga barbaɗar da maganin kamar yadda Boka ya umarce shi. Yayin da ya rage wani ɗan kaɗan a hannunsa. Bayan sun shiga cikin gidan sun yi wa mutanen gidan gaisuwa, a cikin gidan ya ƙarasa barbaɗar da ragowar maganin da yake hannunsa. Yana gama barbaɗarwa sai ya ji tamkar daga sama an kece da wata iriyar mahaukaciyar dariya. Tare da faɗin wannan aikin ya kammala, saura zuwa aiki na gaba. Kar ka manta duka ayyukan guda biyu a yau za ka gabatar da su, kada ka kuskura ka bar aiki ko da ƙwaya ɗaya ya kwana. Idan ka bari ya kwana, to duk abin da ya biyo baya kai ka siya. Dan juyawa ya yi a hankali da zimmar ko zai ga mai maganar, amma ko da ya juya sai ga kowa sabgar gabansa yake yi. Jiki babu ƙwari ya miƙe daga cikin taron matan da suka yi wa gaisuwa, ya fito daga cikin gidan. Ya koma zuwa cikin maza wanda suke zaune a ƙofar gida, shi ma ya zauna. Yana nan zaune ne Alhaji Abdurrahman ya fito ya zauna. Mutane da dama suka fara zuwa suna yi masa gaisuwa. Miƙewa ya shi ma ya ƙarasa gurin domin ya yi masa gaisuwa, ƙirjinsa na dukan uku. Ya yi wa Alhaji Abdurrahman gaisuwa, kai tsaye Alhaji Abdurrahman ya amsa masa gaisuwar cikin sakin fuska. Tasowa ya koma inda yake zaune ya zauna, ya kuma shiga nazarin aikin da zai aiwatar nan gaba. Alhaji Kabir da shi da matarsa Hajiya Khalisat ba su suka bar kofar gidan ba sai bayan magarba sosai. Alhaji Abdurrahman da mai ɗakinsa suka ji daɗin zuwan nasu. Kimanin ƙarfe 1 dare Alhaji Kabir ne ya fito daga cikin gidan saɗaf-saɗaf. Yana fitowa harabar gidan kuma sai ya yi tiris, domin gudun kada masu gadin gidan su yi masa wani zargi na daban. Abinka da marar gaskiya.
Samuel ne ya zo wucewa ta kusa da shi, amma san babu alamin ya gan shi. Hakan ne ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da karsashi, ya zarce zuwa daidai ƙofar gida. Har ya fice daga cikin gidan dukkaninsu masu gadin babu wanda ya gan shi. Da kansa ya buɗe ƙofar gidan. Yana mamakin tsubbu da saddabaro irin na wannan hatsabibin boka. Ya koma ya tuka motar tasa da kansa ya fito da ita sannan ya fita ya koma ya rufe gidan kai tsaye gidan Alhaji Abdulrahman ya nufa. Yana zuwa kofar gidan ya yi fakin ɗin motarsa. Ya fito yana takawa a hankali. Kofar gidan ya tura ga mamakinsa sai ya ji gate ɗin gidan a buɗe. Ya tura ya shiga ya zuwa ciki. Dukkanin masu gadin ya same su suna bacci. Wucewa ya zuwa cikin gidan nan ma ya sami dukkanin al'ummar gidan na bacci. Kwance suke suna yin bacci tamkar wanda aka saukarwa da ciwon bacci. Ga dukkanin alamu wannan bacci ya same su ne na lokaci guda domin dukansu babu alamar shirin bacci a tattare da su. Alhaji Kabir ya jima a tsaye yana kallon su tare da nazarin yadda zai aiwatar da aikinsa. A ɓangare guda kuwa tsoro yake ji kada ya taɓa ɗaya daga cikinsu asirinsa ya tono. Ya jima yana kallon su cike da mamaki ganin yadda suke yin bacci. Tamkar waɗanda aka saukarwa wata masifa ta ciwon bacci. Wata mata ya hango a jingine a jikin bango ga kwanon abinci a gabanta da kuma ɗanta a gabanta. Ga dukkanin alamu abinci suke ci ita da ɗan nata, bacci ya yi awon gaba da su. Takawa ya yi a hankali yana ƙoƙarin zagayewa ta bayanta domin ya wuce ta cikin baranda. Yana taka da kalin barandar ya ci karo da Munirat. Munira yarinya ce 'yar gidan Alhaji Abdulrahman. Bata wuce kimanin shekara 15 ba zuwa 17. Tsayawa yana kallonta tare da fara juye-juye. Yana tunanin ta yadda zai janye ta. Nan da ya take Alhaji Kabir ya janye ta ya zuwa lungun baranda. Nan da nan ya samu dama ya aiwatar da abin da boka ya umarce shi ya aiwatar. Bayan ya aiwatar da abin da boka ya umarce shi cikin sauri, ya buɗe bakinta tare da zuba mata maganin wanda shine boka ya umarce shi ya sa mata a bakinta bayan ya kusance ta. Yana zuba mata wannan garin magani da boka ya umarce shi a cikin bakinta. Nan take Munirar ta hau kyarma jikinta yana wani irin bari. Komawa ya gefe guda yana kallon abin da Munirar ɗin take yi. Har zuwa lokacin da ta tsagaita. Sanya hannunsa ya yi a hankali ya ja ta ya mayar da ita inda ya ɗauko ta. Juye-juye ya fara yi a gurin domin ya ga ko zai sami ƙaramar yarinya wadda ta yi daidai da shekarun da boka ya umarce shi, wadda zai sanya wa garin magani a cikin gabanta. Can daga gefe ya gano wata 'yar ƙaramar yarinya wadda bata wuce kimanin shekara 3 ba. Takawa ya ci gaba da yi a hankali har ya ƙarasa gurin wannan ƙaramar yarinya wadda bata wuce kimanin shekara 3 zuwa 4 ba. Ya sanya hannu ya ɗauko yarinyar mahaifiyarta ta motsa da sauri ya mayar da yarinyar ya ajiye ta. A tunaninsa mahaifiyar tata farkawa za ta yi. Amma ga mamakinsa sai ga mahaifiyar tata ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da baccinta. Domin ko zai zama ba wata rana da za a sa. Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanovelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna ASEELA. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mota Algaita Media TV a kan YouTube da kuma farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.